Sunana Alhaji Bashir Ma'auya, kuma mazauni a nan jihar Kaduna. To abin da yake tafe da ni a wannan gida mai albarka, ina so in jawo hankalin mutanen jihar Kaduna, ko in ce mutanen Arewa. Wannan siyasa da muka yi baya ta wuce, an yi walƙiya ne ta waiga, ta haska, kuma da ta haska an ga kowa. A nan za ka iya hangen mutumin kirki da ainihin mutum banza. Za a iya yin siyasa ido rufe, kai kana ganin wanda ka bi mutumin kirki ne, sai bayan walƙiyar ta kulle sai ka gane mai mutumin banza ne. To an yi wannan walƙiyar, wannan siyasa da aka yi 2019, wallahi an ga kowa, an gane mutumin banza da mutumin kirki. Dole mu ba mutanen da muka saba da su a cikin siyasar nan shugabanninmu da su yi haƙuri su an yi kuskure. Wanda kuma suka damu muka da su, mun gane cewa waɗannan mutane batattu, mutanen da suka jamu muka bi su, muna ganin mutanen kirki ne, sun taho da fuska irin ta addini akan mu bi su, mu zaɓe su, mu za a yi su don su shugabanci jihar Kaduna ko kuma Najeriya. To mun tafiyar mun ga alamar cewa ba tafiya bace ta manzon Allah ko kuma ta al'ummar Najeriya ko kuma ta mutanen kirki, sai mu gane cewa to an yi kuskure. To dole mu ba al'ummar Kaduna mu ce su yi hakuri don Allah don Annabi, su yi hakuri. Tafiya ta gaskiya shi za ka yi mutanen gaskiya, mutanen Allah. Akwai wani bawan Allah a nan jihar Kaduna ya rike sakatare a wannan jiha tamu, kuma har gobe shine no going back, Alhaji Dr. Engineer Haris, wanda kuma lalle mun ci mutuncin shi gaskiya. To amma mun nemi afuwan da ya gafarta mana, kuma ya haƙuri. Wallahi an yi kuskure. Mun tabbatarwa gaskiya da amana da kuma rukunta amanar da kuma alƙibla mai kyau da sanin ya kamata da san darajar ɗan adam ko talaka ko jinsin mutum haka in fasil. Wannan mutumin ya fi kowa a wannan tafiyar a wannan lokaci, amma muka ga kaman cewa an yi babu rodo ne. To don Allah don Annabi mai girma su fasil, ina neman afuwa. Ka yi haƙuri, wallahi tallahi ba ma sake ba mutumin zai zo da fuska irin ta addini ya ce wai a zo a bi shi, wai a yi shi don yana haɗa kanshi da magana addini. Siyasa addini a gefe, kai za mu kalla. Shin kai ma addinin ma kake kana yi ne, ko addinin ma ya dame ka ne? Kawai an fake da babban carbi da wani dogon wani abu, kabo da babban gemu da manyan kaya. Wallahi wannan karin wallahi tallahi ba za mu yi ba, kuma dole mu fito mu ga mutanen jihar Kaduna, mu ba sa guri, mu ce musu wannan tafiya ce ba ta ballewa ba, ga inda abin da yake. Dole mu je mu bi wannan bawon Allah Haris ya saita tafiyar, kuma muna tare da shi, muna kiran kowane irin jinsi a jihar Kaduna, a arewa baki daya, mu zo mu tare mu sa mutumin a gaba. Wallahi tallahi hanya ce mai bullewa, ko mutum ne mai gaskiya mai rikon amana. Ko Buhari ba zai gama mutumin amana da gaskiya ba, baltana kai da ka da babban carbi, wai ka rike, wai kai addini, wai kai mai ɗarika, izala, wannan aje ta a gefe kai. Alhaji, idan mutum ya ci zaɓe, farko abin da ke dubawa kansa iyalin sha, kafin ma zo kan magana matalaka. Yanzu muke faruwa a kasar, ana cikin wani hali, amma wannan mutumin Dr. Haris, ka je ga mutanen da ya tafiya da su, daga wanda ya siyo mota ya je ya nemi sana'a, wanda aka bashi jari, kowa ya gina shi. Amma mu muna nan mun bi wani yana nuna kalin mu a matsayin ma ban san abin da muke bayan daukar mu jahilai, bayan Qur'an nan yana kanmu, mun san duk abin da muke yi. Saboda haka ba wani mutum zai ƙara neman mu da wata maganar banza a tafiyar siyasa a nan jihar Kaduna. Wallahi talla sai mun ma waye ma babanka, daga ne ma ka fito tukunna ma, kamar mutum da jikin ma baka takara. Jama'an jihar Kaduna a zo a bi Dr. Haris, Engineer Haris, shine mutumin da muka karatu a kan shi, shekara 3 muna karatu a kan shi. Wallahi talla mutumin kirki ne. An je an dilmiya mu cikin mun je mun kai mutane, an yi zabe, an gama, kai sai da mutane, ka an shi kuɗi ka tafi, kai waye? Alhaji sai Dr. Haris, nagode.